Mamana, momina, wanda kamar mamana har da abana. Mama ta garkuwa ta ummina, ke ce uwata kuma tasirin gidan uwa bai kai na gidan uba ba. Mama ta garkuwa ta ummina, ke ce uwata kuma tasirin gidan uwa bai kai na gidan uba ba. Mama ta garkuwa ta ummina, ita ce uwata kuma tasirin gidan uwa bai kai na gidan uba ba. Mama falce uwar daga asali na rayuwata, mai tarbiya farin gani kuma tsantsar damuwata. Zancen so ban gano kamar ki bakin zama garkuwata. Allah ɗaya ba ni dama don in bai wa mahaifiyata. Nace alfanan gidan uwa bai kai na gidan uba ba, haka alkhairin gidan uba bai kai na gidan miji ba. Zance na ba da ɗan gushi ban yo satar salo ba, mai inkari ya bincika zai gane ina da gaskiya. Mama ta garkuwa ya zai gane ina da gaskiya, kuma tasirin gidan uwa bai kai na gidan uba ba. Haka ne Allah Ubangiji zai ɗaukaki rayuwata, komai ni nawa naki ne mai alkhairi uwata. Ban san wani wanda za ya so ni ba karki uwata. Lallai ummi kina da tausayi, ke ce garkuwata. Ita zuciya tana iya sauyawa ga kowa. Soyayya kan zamo kawai ra'ayi ne mai gushewa, amma ta mahaifiya ta jigo ce kuma rayuwata. Mama ta garkuwa ta ummina, ke ce uwata kuma tasirin gidan uwa bai kai na gidan uba ba. Ko na sauya mahaifiyata ta kauce makarya, ƙarya inda yi ta sani numfashi zai ta zarya. In yi alkhairi kawai take fata, kada in yi ƙarya. Mummuna in na aikata bata so ta yi tagumi ba. So suna ne kawai idan bai zo daga gunguwa ba. So ƙarya ce kawai idan bai zama mahaifiya ba. Ban so kai ba uwa kwajigo ce ko ban faɗa ba. Kauna ta karɓi duka sunayenta daga uwata. Mama ta garkuwa ta ummina, ke ce uwata kuma tasirin gidan uwa bai kai na gidan uba ba. Momi uwata, mamana, mamana, ummina, ke ce uwata. Soyayyar dangin miji bata kai ta dangin uwa ba, wannan na yarda gaskiya ce mai ɗaci kudu ba. Mai tawili ya bincika ya faɗa ko ban gani ba, ni dai na yarda na sani inna ta na da gaskiya. Ƙwarai